farin cikin rayuwata na same ka na huta. Zuciyata ta yi sakaci tarkon so ya kamata. Soyayya da ciwo wanda baki baya furta ta. Bugun zuciya ita ce na kaji kamar zana yau hauka. Shekaru 10 tun yarinta ina da kun soyayyarka. Ina son ka ya kai mashahuri ya za a yi inganka. A cikin waya ta sako ya shigo ina ɗaki iyata. Bayan na karanta ne mamaki sai na nuna wa iyata. Wai ta daɗe tana bibiya amma ta yi shakkan kirata. Wai sai ta ce ina aminta in kira lambar wayanta. Sai na yi murmushi na daga kaina na kalli iyata. Ita ko iya sai ta yi guda wani dai ka samu mata. Sai na fara sakar soyayya na jima ina so na ganta. Sai na kiran lambar wayanta na ji ko za ta ɗauka. Assalamu alaika masoyina, ka samu sakona. Lambar da nake ta yawan kallo ita ke kirana. Zuciya ba abin da take nema sai wannan rana. Ina son ka, ina kaunar ka. A ce in barka a rayuwata sam ba za na iya ba. Soyayyar ka cikin raina sam ba zan fasalta ba. Kai nake kira kai nake jira ya ka zo miyo soyayya. Kullum mafarki na shine gare ka ni za na zama amarya. Na daura anniya guri na zai cika ka zama jigaran ni mata. Na san kana jina ka zan farin ciki na har abada ina kaunar ka. Ka zo mu gana ido ya ganka sahibi na dan albarka. Kar kai shaka guna baka zuciya ta zo ka ɗauka. Ki sha kurminki zuciya na baki. Kalaman soyayyar nan da kika yi kin same ni dauki. Har na ji kamar ma in cire zuciya ta kawai in baki. Ki turo min Your credits have been exhausted and your call is terminated. Dial *606#. Shit.